Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ladies and gentlemen, mai magana Comrade MK Adam once again, ɗalibi a blockchain. Ina matuƙar farin cikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci, tare da farin cikin abin da yake faruwa presently, kamar yadda SEC, Securities and Exchange Commission na Nigeria, ya ƙara tabbatar da digital currencies a matsayin legal tender a Nigeria, wanda za a iya amfani da su a matsayin securities, kamar yadda duk gaba daya most of the news yake circulating tun daga jiya zuwa yau a ranar 15 ga watan tara shekara 2020. Kusan wani abubuwa ne wanda muka harsaso shi, muke faɗa wa mutane cewar mutane let them reach the future, su je ba sai ta zo ta same su kafin su zo, kafin ita future din ta zo su ƙara zuwa su je su jira ta ita ta ƙara so. Abubuwa ne wanda yake tafiya na ci gaba a duniya, wanda yake duk wata ƙasa including ƙasa ta Nigeria, wacce nake alfahari da ita, which I have no other country than it, wacce nake ta sacrificing in everything including my life to see the betterment of my country and the betterment of mutanen ƙasata. Wannan abin ya saka with confidence nake faɗa mutane cewa za a yi arriving a wannan wurin. Yanzu gashi an fara arriving a wajen. Akwai so many abubuwa da za su zo, including some of the regulations wanda za su rika guiding haka, saboda ƙasa ta Nigeria ta rika amfana da abin da teaming Nigerians, millions of Nigerians suke yi a kan al'amari da ya shafi blockchain. Wannan ƙasa tana losing a lot of things, wanda yake it stands to gain a lot from abin da ya shafi blockchain, wanda yake mu da muke ɗalibai a ciki muka ga yadda potential ɗin abubuwa suke, yadda abubuwa za su canza, yadda mutane za su zama transformed, yadda mutane za su samu opportunities da yawa, wanda za su zama self-reliant, wanda zai cabin ɗin crimes in our society. Muga cewa lalle sai mun ci gaba da creating ɗin much needed awareness akan abin da ya shafi blockchain, with specific emphasis da reference akan abin da yake, ni I call it more than a crude oil, shine issue da ya shafi cryptocurrencies, digital currencies. Alhamdulillah, with this development da yake zuwa daga SEC, kuma ina amfani da wannan dama wajen ƙara faɗa wa mutane waɗanda ba sa ciki, akwai so many cryptocurrencies over 1,500, though notable among them sune Bitcoin, Ethereum and others that are springing up. In an ce Bitcoin, an ce Ethereum, all others za ka categorize this a matsayin others, but the only connecting maybe join da suka zama interconnected, shinan they are all cryptocurrencies, otherwise known as digital currencies. Ladies and gentlemen, mu wanda muke tasowa da shi nan wuri, idan mutum zai invest into blockchain, yana a matsayin uprising entrepreneur into it, yana da kyau kaga cewar wanne ne maje gaba, wanne cryptocurrency ne kake ganin yana da potential to rise. Whenever an faɗa maka cewar invest a wannan cryptocurrency din ko buy wannan cryptocurrency din ka ajiye, the first thing da zaka lura da shi nan wurin, menene nan wurin, is it on blockchain? Menene total supply nasa? Menene strategic plan ɗinsa yadda zai samu wider acceptability? Saboda su duk cryptocurrency suna aiki ne kamar kullum da na sha faɗa cewar akan law na demand and supply. Duk yadda cryptocurrency ya kai kankanta, no matter how, even if it will be given for free, a yanzu abin da zai jawo ya rising in the next 1 month shine demand nasa. The more the demand, the lesser the supply. The lesser the supply, the higher the value. Duk economists za su faɗa muku haka. Duk wani abu da yake da potential to rise, wannan abin potential maybe to spark demand, to wannan abin yana da potential to rise. Alhamdulillah, cryptocurrency da muke create na awareness akai shine CMDX. CMDX is another cryptocurrency wanda yake da full potential, wanda muke son mutane su fahimci yadda model na business nasu yake. CMDX a kusan da ce tun da ya zama a CMDX last year, ya fara a last year, daga last year da ya zama CMDX zuwa yanzu akwai members over 300,000, kuma they are growing each and every day. Akwai lokacin da just mutane 20 ne suke register a rana, mutane 15 zuwa 20, har aka zo yanzu mutane ɗaruruwa ne suke register a rana. In a space of kwana uku ake cika mutane 1000.
a CMDX. Wannan categorically yana nuna maka irin yadda yake tafiya with the speed of light, yadda in ba ka yi ba wuri, kuma idan jirgin ƙasa ya taho baya jiran kowa, duk abin da ya riga ya zama ya yi standing a gabansa yana crushing ɗinsa ne ya tafi. Don haka idan kai believing cewar it will come to happen, it will definitely maybe work with you. In baka believing ba, left over to you. Those who believe will definitely work it out. Therefore, model thing is for you to understand the model. There is nothing like losing in coins. Shi CMDX model ɗinsa shine nan wurin akwai strategic plan guda biyu. You either purchase abin da kake so kai purchase na coins nan daga exchange, kai purchase wanda ya introduce naka ya guide ɗinka yadda zaka siya, kai download din trust wallet, ka saka smart contract address na CMDX, abin da ka siya din nan a saka maka a cikin wallet ɗinka. That is number 1. Number 2 kuma, idan kana saka zama member na CMDX family, saboda ka rika samun access to information akan cryptocurrencies, ka rika samun training dan ka san menene ma cryptocurrencies, ya dynamics na cryptocurrencies yake, wannan yaya blockchain yake, me ake kira da disruption, wani industry ne za su zama disrupted by by wannan development na blockchain. Duk gaba ɗaya zaka rika koya, zaka rika sanin day by day, kuma at the same time aka shirya wani plan wanda zaka rika samun benefit by introducing others into blockchain. Wannan duk gaba ɗaya zaka rika samun sa in Bitcoin dollars, zaka rika samu into your wallet, wanda da wannan kuɗin da kake samu zai sa ka rika siyan digital currencies na CMDX and other cryptocurrency, wanda zaka gina cryptocurrencies portfolio with emphasis akan CMDX, wanda ya introduce din ka yake baka wannan knowledge din. Siyan nan da mutane suke yi a exchange daban-daban yake sparking in demand, sai yake reducing in supply da yake exchange, reducing wannan supply da yake exchange kuma shi yake tada value na CMDX a world market. CMDX tana akwai kasuwanni da yawa da in ka je zaka sai CMDX, irin su CoinGecko, irin su abin da ya shafi Lucky Exchange, abin da ya shafi Birec Exchange, duk waɗannan in ka je zaka samu. Kuma in Allah ya yarda, CMDX is entering coin market cap in the next 2 months with a big bang as one of the top 100 cryptocurrencies a duniya. Don haka in ba ka yi ba wuri, idan ka ce you will not do, I'm telling you there are many others all over the world that are going into it, kuma they are there promoting it, kuma it will definitely come to happen. Mu saboda absolute belief da muke in CMDX, that is how we are taking our money. Almost there is no week that will come without we investing in millions into CMDX to buy the coins, keep them, because muna da lots of belief na cewar model insu is a very very good model wanda zai developing so much ta yadda zai tafi with a speed of light, ya making din mutane super wealthy. Dan saboda the more wealthy mutane are, the more they carving in crime, the more crime ya zama carved, the more zama some peaceful society, and that is what we are aspiring for. Ladies and gentlemen, idan zaka shiga CMDX as a member, zaka shiga ne yanzu with 30,000 naira. We don't know what is going to happen tomorrow, but with presently now with 30,000 naira za a baka rewards. Wannan rewards din either 125,000 ko kuma 250,000 depending upon a value dinsa. Is it at 1 satoshi ne ko at 2 satoshi? If it's at 2 satoshi zaka samu 125,000 rewards. Wannan rewards din zaka samu 10% wanda zai zama available to withdraw a wallet ɗinka instantly. Wannan rewards din da aka baka shine yake zama converted into dynamic tokens kake ganin as available to withdraw. Once abu ya zama available to withdraw, shikenan ya zama money, it will not go back to the wallet again. Amma abin da yake cikin wallet, it has the tendency to increase or decrease depending upon the value nasa in Satoshi exchange market. Ladies and gentlemen, muna faɗa muku cewar by the grace of God, in the next 1 year, muna hoping, muna tare da business model ɗin nan, CMDX will rise to $1 by 2021. Idan a yanzu kana siyansa with just a space of ko 10,000 gare ka, you can be able to buy any amount. You can buy from the exchange, or you can buy through one day introducing one video into you. Kuma you can always contact through 08144513831 our WhatsApp. Kuma ka yi hakuri for at least 24 hours idan ba a respond faster ba, because we used to get thousands of messages. So ka responding wani lokacin yana zama very difficult to respond immediately, but definitely and absolutely we will definitely respond to your message. Thank you so much. Kuma ina mana fatan alkhairi. Kuma in Allah ya yarda by 2021 za ku ga promising millionaires waɗanda za su je su rika service to humanity, waɗanda za su amfani ƙasar su, amfani jihar su, because in Allah ya will create digital millionaires waɗanda za su rika bada serious impact a society nasu, because money will no longer be the problem.
I thank you so much. Kuma I wish you the very best. Once again, Comrade MK Adam Rano speaking right now. Kuma in Allah ya yarda, you will see what is going to happen, and we will keep on re-educating mutanenmu su fahimci concept na blockchain, su fahimci concept na artificial intelligence. Duk za mu rika bada wannan gudunmuwar ga al'umma domin ganin al'ummar mu ta zama transformed. An ce if you are informed, you are transformed. If you are uninformed, you are deformed. Kuma you are either running with a vision, going for a mission, or burning with a passion. If you do not belong to either of these, Bishop David Oyedepo ya ce life is reduced to a burden. Ladies and gentlemen, I thank you so much. Ina faɗa mana kar mutum ya zo ya farga jaji irin abin da ya faru akan Bitcoin 10 years ago, a inda naira 170 za ta siya maka Bitcoin sama da guda 1000, naira 170 ta naira. A yanzu duk Bitcoin guda ɗaya sai ka sa wajen miliyan 5 za ka sai kwaya ɗaya. Therefore, inda a ce ka sa naira 170 ka siya a 2010, da yanzu kana da wajen miliyan 5 sau 1025. Shi saka ba ma son mutum ya bari ya ƙara yin fargar jaji sai nan gaba ka ce la, had I known. That is the saddest word in the world. Ladies and gentlemen, ina mana fatan alkhairi, kuma ina fatan za ka contacting wanda ya share wannan to you, sign up immediately, ko kuma ask him to sell the coins to you. I thank you so much. I wish you the very, very best. Ina mana fatan alkhairi. Allah Ubangiji, Allah ya sa mu ga lokacin da ƙasanmu za ta zama transformed, saboda a lot of mutane za su bar ƙangi na babu su zama super wealthy. Tun da dama an faɗa mana ƙarshen duniya ne, in ya riga ya za mu rika ganin waɗannan canje-canjen daga wurin mutane, especially matasa. Kuma ina ƙara ƙalubalantar matasanmu mu jure mu haƙuri, kar mu zama ci ma zaunan da shugabanninmu suke cewa ci ma zaune ne. Let us do something on a serious note. We me building na abu, kar mu expecting abubuwa at a platter of gold. Thank you so much, and God bless you all. Once again, Comrade MK Adam speaking. Kuma ina mana fatan alkhairi. Bye. Thank you.